A yau zan nuna maka hanyar da zaka ɓoye duk wani abu da yake a cikin wayarka wanda yake personal abubuwa naka ne, ba sai ka shiga, ba tare da ka shiga Play Store ka ɗauko wani application don ka ɓoye ba, kama daga kan application, photos, videos wanda baka so wani ya gani. Ba tare da mu ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon. Idan ka shiga setting sai ka nemo gurin da aka rubuta password and security. Ya danganta da kalan wayan da kake da shi. Ni ga na password and security. Idan ka taɓa shi zai nuna maka, sai ka ja ƙasa. Gashi nan ni gurin da aka saka bolt nan gashi nan na ƙarshe, shine na uku a ƙarshe. Idan ka taba shi, ya danganta da kalan wayan da kake amfani da shi. Ni ina amfani da wani kalan wayan ne, kai zai iya nuna maka app lock, sai ka taba ka bude shi. Idan ka taba, idan ka shiga zai nuna maka guri kamar haka, sai ka taba nan, ka taba gurin da aka saka setting nan sama dama, zaka ga gurin da aka rubuta alamun kamar setting, sai ka taba shi. Zai nuna maka gurin da zaka seta password naka, pattern ne ko pin ne ko na suna ne, gashi nan dai ya danganta, sai ka saka. Nan shine gurin da zaka ajiye hoto, nan hotuna zaka iya ka ajiye hotunan ka. Kayo baya back, nan zaka iya boye videos naka, nan gashi nan zaka iya ka boye videos naka. Nan kuma gurin da zaka saka ka bude kan wayar mu ne, ga sunan nan apps da yake cikin wayana ne. Duk wanda kake so sai ka taba kansa haka, ka taba kansa haka, ka taba kansa, sai ka danna confirm. Dan ka danna confirm haka, zaka ga ya shigo ciki. Idan ka je can ba za ka same shi ba. Ka ji daɗin wannan bidiyon, comment, kai mana like, kai mana share, dan uwa da abokan arziki su amfana. Nagode.